Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yan uwa. Barkamu da sake dawowa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu. Kamar yadda kuka gani a thumbnail dina na fuskar wannan bidiyon, na rubuta yadda ake koyon editing a wayar Android darasi na farko. Wannan shine darasin mu na farko, wato bidiyon da muka fara na koyar da yadda ake editing. Okay, a wannan bidiyon insha Allah zan koya, zan nuna maka yadda ake dauko application din da ake shi wannan editing din, wato kayan master. Hanyoyin da ake dauko wannan kayan master din hanyoyi biyu ne, akwai Google Play Store, akwai kuma Google Chrome. Amma insha Allah a wannan bidiyon gaba ɗaya zan nuna maka yadda ake dauko shi da kuma bambancin su tsakanin da wanda ake daukowa daga Google Play Store da wanda ake daukowa daga Google Chrome. Shi wanda ake daukowa daga Google Chrome, shi kuma idan ka gama editing na bidiyo kai saving, ba za ka ga wani watermark din da kake gani a yanzu, ga wani watermark nan kamar yadda kuke gani. To wanda ka dauko a Google Play Store shi zai nuna maka watermark, wanda kuma ba a Google Chrome ka dauko, kaje ka dauko shi, shi kuma shine ba shi da copy wey da watermark, wato wannan rutun da kuke gani. Okay, yanzu ba ta bata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon namu na nuna maka yadda zaka dauko shi wannan application din. Da farko zaka shigo ne cikin Google Play Store dinka, sai ka shiga gurin searching, sai ka rubuta kayan master kamar da kake gani. Wannan shine wanda idan kai da ran din shi yake da wannan rubutun na watermark. Okay, yanzu sai ka shiga ka rubuta kayan master din kamar yadda kana rubuta maka a gaban screen, sai kawai kai searching kamar yadda ka gani yanzu, sai kai searching. Bayan ka searching yanzu zaka dan jira shi bude maka kamar haka. Okay, bayan ya bude maka kamar haka, idan kai baka yi download mun da yake na download din shi, shine rubuta mun update. Idan kai baka yi download din shi ba, kawai zai nuna maka downloading, kawai sai ka taba shi zai fara yin downloading sai ya sauke. Okay, ku sani wannan haya ita ce idan kai saving na video zai nuna maka wannan watermark din. Yanzu bari mu ji nuna maka wanda ba shi da watermark. Yanzu zaka zo ne ka shigo, bari mu nuna maka. Yanzu zaka nemo Google Chrome ne kamar da kaga yanzu. Okay, yanzu ga Google Chrome ɗinka zaka shiga. To bayan ya bude maka daga sama nan gurin, daga sama ga wurin searching, sai ka rubuta kayan master update 2022 kamar yadda kaga shi ma gashi na rubuta maka a gaban screen. Okay, bayan ka rubuta sai kawai ka shiga gurin searching. Okay, bayan ka shiga gurin searching zaka jira shi ne dan bude maka na dan wani lokaci. Bayan ya bude maka sai ka jawo ƙasa, wannan na farkon ba shi ba, ba shi zaka taba ba, sai ka zo kan na biyu, wannan na biyu din nan, wannan kenan, sai ka zo ka taba shi, wannan na biyu din nan sai ka taba shi, sai ka shige shi kenan. Ba wannan na farkon ba, na biyun zaka shiga. Okay, to bayan ya bude maka haka sai ka jawo ƙasa, ka janyo ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka ƙara ka yi ƙasa, sai ka ga gurin da aka rubuta maka download kan master pro apk, kawai sai ka taba wannan gurin, wannan gurin kenan, sai ka taba shi. Bayan ka, bari mu jaye wannan abun, shi yana tare muna. Okay, bayan ka jaye shi sai ka zo ka ƙara taba shi, kawai sai ka taba shi. To zai nuna maka wannan wurin. To kun ga akwai black kayan master, sannan kuma da ƙasa akwai wannan kala kala ne shi kayan master din. Wannan kun ga yanzu ga wani ruwan omo, wannan kuma green, wannan kuma blue. To duk wanda ka zaba duk ɗaya ne, kawai yanzu mu bari mu zo mu ɗauki wannan na gwan, wannan na ƙasan. Amma kai duk wanda ka zaba duk ɗaya ne, to idan ka taba shi zai nuna maka wannan abun, sai ka taba can cancel din nan, sai ka yi cancel. Okay, sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, ka ƙara ka shigo nan gurin da aka rubuta download apk pro, sai ka zo ka ƙara taba shi, sai ka jawo wancan abun. Okay, sai ka zo ka ƙara taba shi. Idan ka taba shi to zai nuna maka wannan gurin. To sai ka zo wannan na farkon nan, ba shi kowanne ka shiga haka zai nuno maka, sai ka shiga na farko. Okay, to kamar yadda ke gani yanzu gashi ne ya nuno min ya fara downloading. Idan ka jawo daga sama zaka ga yana downloading. Idan ya gama downloading zai nuna maka ya ƙare downloading, sai ka taba shi, zai kai ka har inda zaka installing din shi. Yanzu gashi ne yana tare, kai karshe zai kai ka inda zaka installing din shi. Okay, okay, yanzu to bayan ka ji ka sauke application din, yanzu abin da za ka yi na gaba shine sai mu zo mu shigo cikin application din namu, mu dan yi wasu NCTCTO, inda dole ne sai ka yi su, sannan kayan master din zai yi maka yadda kake so. Okay, yanzu za mu zo mu shigo cikin application din kamar haka. Yanzu za mu jira shi ya bude mana ne,
kuma dan jira shi kadan ya bude saboda yana dan tsalorin ne saboda sabo ne shi. Okay, na mu jira shi ya bude mana. To idan ya bude zai nuno maka wannan fuska abinda zaka yi shi ka zo gurin nan. Suna bayanin cewa in kana da bukata zaka iya bin su a Telegram. To yanzu kawai mu ba wannan ne ya kawo mu, kawai sai ka danna okay. Idan ka danna okay, to yanzu abinda zamu yi, ko sun na faɗa muku zamu ji ne mu gyara kayan master din namu, bai mai wani city city wanda dole ne shi kai su, sannan zaka zai baka dama ka ji dadin aiki da shi. Okay, yanzu abinda zamu yi sai mu zo nan gurin setting mu taba shi ga alama nan ta setting. To okay, to bayan mun taba ta, yanzu abinda zamu yi na gaba shine sai mu fara daga na farkon nan, device performance information, sai mu shige shi. Okay, to bayan mun shige shi sai mu zo nan gurin alerting device performance, sai mu taba shi. Idan muka taba shi sai mu zo nan gurin alerting, sai mu taba shi shi ma ake, sai mu jira shi. To abin da nake so in ga muku anan, su wa'annan setting din da ka yi su shikenan, ba da ba bukatar ka kara dawowa ka kara yin su. Kawai idan ina sabo ne zaka yi su, saboda idan baka yi shi ba ba za ka baka dama ka ji dadin aiki da shi ba. Okay, wannan analysis din da kuka ga yana yi yana kara maka HD ne, wato kyawun abin da kake so kai saving. Idan kai saving yayi zakila yayi kyau, to shine amfanin wannan analysis din. Okay, yanzu zamu jira shi ne ya bude mana, sai mu jira shi ya bude mana. Karkara mu aiwai ba wani da ba wani jimawa ne zai yana analysis din ba. Okay, yau wato bayan ya riga ya gama wannan analysis din nashi, kawai sai mu zo mu yi back kadan. Idan muka yi back, abinda zamu yi na gaba shine sai mu zo nan gurin setting, adjust setting din nan, sai mu shige shi. Idan muka shige shi nan, abinda zaka yi sai ka zo ka kunna na farkon nan, ka taba yes, ka kara ka kunna na biyu nan shi ma ka taba masa yes, sai ka zo ga na ukun shi ma ka kunna shi. Okay, to yanzu shikenan ka gama duk wani setting da zaka yi a kayan master. Yanzu abinda zamu yi bayan mun seta shi, sai mu zo na nuna muku. Idan kuka shigo haka, zai nuno muku wannan fuskar. Abinda za ku yi sai ku zo nan gurin da aka rubuta creating, sai ka taba shi. Idan ka taba shi, to shi ne zai nuna muku wannan fuskar, kun gane. To insha Allah a wani sabon bidiyon za mu fara za mu shiga daga cikin kayan master din, mu nuna muku abubuwan da yake da amfani a cikin kayan master da yadda ake aiki da shi. Saboda yanzu idan na ce za mu je mu koyar da yadda ake amfani da shi, gaskiya bidiyon zai yi tsayi sosai. Kawai yanzu mun nuna muku yadda ake zuwa dauko wannan bidiyon, wannan application din. Insha Allah a wani sabon bidiyon shi kuma za mu shiga ne mu nuna muku yadda ake aiki da shi. Okay, mun gode dan uwa, kar ka manta da like na wannan bidiyon. Idan kuma baka yi subscribe ba, ka dauri ka taba mana alamar subscribe. Mun gode, sai mu sake haɗuwa a wani sabon bidiyon.